的是有当初六月份，我虽然几乎安排的是一个，我可是买买起，我叫第二部戏，第二部戏本来那个片子算是个电影，但是我的片子当初六，但是那是给这一幕才能安宁安稳起来，我什么搞不清楚，没意思，大家看这个说话的人，我虽然几乎。Christian Evangelist kuma suna can suna aiki. ‘Yan musha, Kristoci suna can suna ta yada musha. Har ya kai mana daga aikin da Kristoci suke yanzu a Najeriya ta Arewa suna tura ‘yan Arewa Kristoci waɗanda suke jin Hausa kamar ‘yan jihar Kaduna da ‘yan jihar Plateau da ‘yan jihar Bauchi da ‘yan jihar Adamawa ana tura su ƙasar Masar da Iraki da Kuwaiti ne su koyo Larabci a hannun Kristoci Larabawa. Sai zo su shiga ƙauyuka irin ƙauyukan da ke kewaye da ƙasashen Zaria da makamantansu, irin garuruka ƙasashen Ikra da kewaye garuruka da ke haka. Krista ne, pasto ne, sai sa babbar riga da HK da wando ya yi rawar, sai ya riko carbi. Amma carbin idan kai ba na zuwa kake da ita ba za ka gane carbin Kristoci ne ba. Madadin carbinku da kuke sa ladan da liman da wata tsaya ne su kuma kawai suke sawa. Sai ya roƙo in ya shiga ƙauye da Bible amma na Larabci, sai a shiga da majabaki. A ce, to an saba an nemi wa'azi da Alƙur'ani, to Ƙur'ani gaskiya ne, irin mutanen ƙauye. Annabi ya ce, man bada jafa, wa man ittaba sirra, wanda zai zauna ƙauye zai yi jahilci. Ba zai ka gani babu ƙauye da sallah take shan wahala a hannun shi ba zai mamu. Ƙauye. Shi yasa ba lare mai yiro zaki da sai ce askaraka Allahu zaki Allah mai da kai kauye. Kauye akwai jahilci. Wani yana na kauye bai san Qur'ani ba. To maka ja Bible da Larabci sai ya ce sadaqa Allahu azim. Wallahi ɗaya daga cikin su da ya musulunta. Muka ɗauko shi muka yi zaman hira da shi a Abuja, kasar din yana nan muka yi awa shida da shi na biyu. Da kanshi yake faɗa mana ya ce a nan ƙasar Zaria akwai inda suka je liman ne mai suna Abdullahi suka mai da shi Kirista ya zama Abdul Masihi. To, illa ta faru ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan kuma ku je kun yaɗa addinin Musulunci ba, su za su je su yaɗa daga nan fitina za ta faru. Yau wata biyu da suka wuce na je garin Goza. Garin Goza daga nan garin zai kai kama tafiyar awa 15. Dan sai kawo ni dindi ka ne ka shiga dare kuma sai ka je wajen karfe 9 na dare ka tashi tun karfe 6. Daga nan garin ka ce za ka je Goza sai ka kai kama karfe 9 ko 10 na dare. Wannan kana gudu kenan ma ba tsayawa sallah ba cin abinci. Can Goza in ka bar Yola baka kai da Yubur ba tsakiya. Gari ne mai cike da duwatsu. Na je ne musu wa'azi na kwana biyu. A lokacin nan, sarkin garin muke hira da shi yake cewa muna zuwa musulunta da mamuza ya ce, duk sanda muka je akalla mutum 100 su musulunta. Ya ce, to amma matsalar muna da karancin malamai. Ya ce, mu kuma ba malaman ba ne. Muna kuma da karanci. Ya ce, kuma malaman ba sa zuwa garin. Ya ce tafiyar ƙarshe da muka yi mun musulunta da fiye da mutum 170. Ya ce da Kiristoci suka ji labari Khan, Christian Association of Nigeria, da suka ji labari sai suka tura evangelist guda 300,000. Suka tura pastoci 300,000 su je wannan kan duwatsu su yi wazi. Da suka je mutanen Kano sannan suka ce, mu musulmi muke jira su zo mu karɓa addininsu. Masu kuɗi ku fitar da kuɗi a yi wa musulunci aiki. Masu mulki ku yi amfani da mulkin ku ku yaɗa addinin musulunci. Wallahi in ba haka ba kuɗin za su kare, mulki ne kare. Addinin Allah kuma Allah ya kawo waɗanda za su wanzar da shi kuma ku ba ku ci fadalar ba.